Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan ragam. Tambra Studios. Baba ya saki anta amarya. To baba ya saki anta amarya. Baba ya saki anta amarya. Yanzu bacin fafa. Na shiga uku na lalace tunda an saki anta amarya. To baba ya saki anta amarya. Wayo ni wayo kaina naga an saki anta amarya. Yanzu bacin fafa. Kin kai ni kin baro antina amaryar babana. To baba ya saki anta amarya. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Yanzu bacin fafa. Baba ya saki anta amarya. Baba ya saki anta amarya. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce bani zama a gidanta wai in ba anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Sai dai mai san kankan bisa. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Baba ya daɗa aure baya ina ta murna ina ta rawata. Har ma na sake suna ɗan kishiya ta nemi gata. Wai ashe umma ta tara ni ita kyale ni na sheka ayata. Gashi an saki matar baba umma ta ce umma amarya. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Umma kin san ina kaunar ki uwar gida dai sadautar mata. Hajiya baba ikon Allah mai mutunci da fadar gata. Baba kare da ka karo aure tunda umma ta gyara halinta. To ki ware gaba anta amarya gani dai a gaban mama. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya.